danna subscribe, sannan sai ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatun, barkanku da zuwa nan can ta mai albarka. Idan kai sabon zuwa ne muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora. Labarin da muka zo muku da shi a yau labari ne game da Rahama Sadau. Ta bayyana bakin ciki kan yadda wasu waɗanda ba musulmi ba suka yi amfani da wasu hotunanta suka yi ɓatanci kan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, haka kuma ta ba da haƙuri ga duk wani wanda abin ya ɓata marai. Bayan haka fitacciyar jarumar tsakanin da nuni ta ce duk wani wanda ya zage ta kan faruwar wannan lamari ta bar shi da Allah. Rahama ta bayyana haka ne a wani sakon da ta tura a shafukanta na social media a yau. Ita dai Rahama tun da fari ta tura wasu hotuna masu zafi ne da nufin yi wa masoyanta barka da shigowa sabon wata na Nuwamba. A ciki ta yi shiga da doguwar riga mai bayyana surar jikinta. Wani fitaccen mai ɗaukar hoto a Abuja wanda ake wa laƙabi da George Okora shi ne ya ɗauke ta hotuna wanda ta tura guda 5 daga cikinsu a cikin shafin social media. Wani mutum wanda ba musulmi ba ya je ƙarƙashin hotunan nata a Twitter ya rubuta mummunan kalaman batanci game da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda hakan ya bakanta ran al'ummar musulmi da suka karanta ko suka ji labari. Mutane da dama sun yi ta suna Allah wadai wasu da rubutun batancin, yayin da wasu kuma suka yi soki ita kanta jaruma saboda a ce wasu ita ta janyo batancin ga manzon da ta tura hotunan da ba su dace da tarbiyyar musulunci ba. Ganin guguwa da ta taso kan al'amarin, Rahama ta yi ta goge hotunan daga Twitter ko da yake ganin guguwa da ta taso kan al'amarin Rahama ya hasa Rahama ta yi ta goge hotunan daga Twitter ko da yake ta basa a Instagram. Bayan haka ta rubuta sakon nadama ta tare da bada haƙuri cikin harshen Turanci. Wakilin mujallar Fim ya fassara sakon nata kamar haka: Salam, na tashi cikin bakin ciki da alhini a yau da na ga ɗumbin sakonni da jan hankali da kiraye-kiraye da ban yi zato ba a social media kan wasu hotuna da na tura waɗanda ba su da wata illa. A matsayina na mutum na yi dariyar ganin wasu sakonnin, wasu da yawa ban ji daɗin su ba, sannan ban amince da yawancin su ba. Akan wani al'amari mai ban takaici, na ga wasu daga cikin sakonnin nan sun ɗauki wata manufa ta daban. Masu biye da ni waɗanda sun bambanta ta fuskoki da dama sun yi tara gargazar addinan junansu, har suna amfani da wasu kalmomi irin su astan Allah, subhanallah, suna kwarara tsinuwa. Sannan wasu na tura kalmomin sabo akan abin kaunar mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A nan an wuce gona da iri kuma abin yi wa Allah wadai ne da nadama. A gaskiya ina matukar nisanta kaina daga wasu daga waɗannan kalamomi na ɓatanci da cin zarafi. Duk wani wanda ya sani ko yake biye da ni a social media ya san cewa bana irin musu yin ba masu irin yin magana kan komai da aka faɗa a kai bane, ko in ɗau shawarar 'yan sandan kiyaye tarbiyya a social media. To amma fa bana wasa da batun addini na da annabi na. Wasu hotunan na Rahama Sadau da ake terere a kansu hotuna ne wanda George Okora ya ɗauke ta. Duk wani raini ga addini na da annabi na game da waɗannan hotuna abin yin Allah wadai ne da shi ta kowace hanya kuma a kowane lokaci. Ya kamata waɗanda suka aikata hakan su yi koyi da za su bambance yadda rayuwar mutane take kuma su girmama addininsu. Zan ci gaba da kasancewa mai kare annabi na a cikin zuciyata da intanet da ma rayuwa ta yau da kullum. A gaskiya ina matukar ba da haƙuri kan abubuwan baɗini da suka kai ga faruwar waɗannan diramomi marasa daɗi wanda za a iya kauce wa aukuwarsu a nan gaba. Halin ɗan adam ne ya zauna yanke hukunci kan mutane a inda ya nuna cewa shi waliyi ne. Ina godiya ga waɗanda ba su ji daɗin wannan abu ba har suka yi min magana ta hanyar sako kai tsaye ta bayan fage ko sako da kuma kiran waya. Wannan ita ce soyayyar gaskiya kuma ba zan taɓa wasa da ita ba har abada. A ƙarshe sakona ga masu rubutu a social media da duk wani wanda ya ga cewa wannan wata dama
kullum a koyaushe domin samun sabbin shirye-shiryen mu a kan lokaci. Mun gode.